Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanmu da yau, barkanmu da warhaka. Sunana Bashir Muhammad wanda kuka fi sani da Bashir na Malawa. Yan uwana ga baki ɗaya da muke ƙasar Afirka, musamman mutanenmu da suke ƙasar Libya da kuma mutanenmu da suke ƙasar Nigeria. Kwarar dama ta same mu. Alhaji Idris Kandaj ya buɗe mana sabon kamfani na transfer, ma'ana na saƙon kuɗi a duk inda kake, a kuma kowace jiha kake a cikin Nijar. A waɗannan ƙasashe idan ka samu kanka kuma kake son aiko kuɗi a kowace ƙasa, musamman 'yan uwanmu da suke cikin Nijar da suke wasu ƙasashen da ba su da hanyar da za su iya samun kayansu su zo gida, ina nufin kuɗi. Za mu iya ashe kuɗinmu, za mu iya ɗaukar su a ko'ina muke so, ma'ana daga kan Najeriya, Libya, Cotonou, Togo da kuma ƙasar Burkina Faso. Za su iya bibiyar lambobi kamar haka. Za ka iya duba akwai lambar Maraɗi ga nan idan kana son kuɗinka a ɗauke su Maraɗi, ko kuma jihar Zandar, ko kuma jihar Agadez, ko kuma jihar Tawa, ko kuma ka ce kan jihar Yamai. Za ka iya bibiyar lambobi ga sunan da za ka iya samun ƙarin bayani daga gare su, ko kuma ka ajiye kuɗinka a Nijar ka ce kana buƙatar son su Nijeriya ko kuma ƙasar Libya, ko kuma daga Libya ka turo Nijar, ko kuma daga Nijeriya ka tura Nijar. Wannan babbar dama ce ta same mu gare mu 'yan uwa musulmi gabaki ɗaya. Wannan kamfani na Alhaji Idris Kandaj ya kawo mana hanya sauƙaƙiya ba tare da neman sauran samun kuɗin rukusa. Za ka ba da kuɗinka a yanda ka ba da su, a haka za a ɗauke su. Mun gode 'yan uwa, Allah Ubangiji ya samu dace.